wallahi. Kai. Ai na kan ci taka da kuɗi kaman Allah. Wallahi a can nazo zan wuce sai na tsince ta. Sai na ga to kai ne ofisa a wurin nan kuma kai ya kamata a ba. Za a yi tigiya insha Allah rabi. Za a yi tigiya. Bari in baka wani abu ka hawo mota. A'a. Rike kuɗinka. Da dan kuɗi ne da ban kawo maka wannan kuɗin ba da na tsinta. To ka san wani abu? Da ɗan uwana officers suna nan. Da na sa sun maka fareti mun sa ka a bayan hilos saboda ga tsoho na gari. Gaskiya ne. Sauka lafiya. Za a yi tigiya insha Allah. Cigiya da Allah. Yawwa. Cigiya. Yawwa. Kai. Allah ya faɗi wannan abin. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu bawan Allah. Yawa sannu. Dan Allah ka tsinta min wata jaka a nan dan Allah. A'a. Ke yanzu kawai ofisa yana aiki akan titi. Ki ce wai kuɗi kike tigiya ni ban gansu ba. Wallahi kuɗi na yar ne a nan gurin na yadda kuɗi kuma kuɗin na marayu ne wallahi. To ni ban gansu ba. Ya can wani gurin ki nema. Kin ga bawa Allah. Zo mana. Kika ce jaka kika yarda kuɗi? Kuɗin za su kai kimanin nawa? Za su kai kimanin miliyan 10. Miliyan 10? Kuma kin ce na marayu ne? Na marayu ne wallahi. To, yanzu idan aka nuna miki jakar, za ki iya gane ta? Zan iya gane ta sosai ma, tunda ta wace. To, kai mu gani. Wannan ce? Ita ce. Ita ce ko? Ita ce. To, shikenan gashi. Ita ce. Tunda kin ce kuɗin marayu ne. Kin san mu ba ma cin kuɗin marayu.